an haramta sa waɗannan waka a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda waƙar ta ƙunshi batsa, ta ƙunshi zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waƙa da ita ko da shi. Kamar waɗannan waƙoƙi guda nawa ne? Suna da yawa waƙoƙin, amma wanda muke magana a kai waɗanda aka yi ta ashariya a ciki, bai kamata a ce kana waƙa kana ashar ba, ba ma san ƴaƴanmu su koyi ashar, ba ma san a yi ashar a gaban iyalanka, a riƙa faɗan wasu kalmomi waɗanda suke an faɗa a gaban ka da ka ji kunya ma ga yara a wurin, ga surakananka ko ga wasu abubuwan da ke jin kunya dai. To duk waka da ta kunshi wannan, ba wanda shi kawai na Ado Gwanja din ba, in dai akwai irin waɗannan kalaman to ba mu yadda kuma mun yi amfani da su ba, kuma mun ja kunne muna ƙara faɗa ma kafafen yaɗa labarai su yi ƙoƙari su ga cewa ba su nuna irin waɗannan waƙoƙi ba. Banda waƙoƙi ma akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo, ko za ga ana wasu irin margwada jiki, ana wasu abubuwan suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gudu a gidajen talabijin. To ba da mu kyale mu sa ido mu ga ana gurbata al'adunmu ko ana yin karin tsewar harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waka din, in ji ga dama je waƙansa a wani ruwan bai shafe mu ba, amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waka a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji mu da su. Amma akwai wasu waƙoƙi kamar na turanci na kudancin Najeriya da na buroka da ake samun irin waɗannan kalamai haka da kuke cewa na rashin tarbiyya ne, wani zai ce kamar ba ku ɗaukar hukunci akan irin su, sai kuma waɗannan kamar na arewaci. Muna ɗaukar hukunci akan su, duk wanda muka samu labari a kai muka aka mana hujja za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abin da ka je kai a wani ɓangaren Najeriya, in ka zo kai shi a nan bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi, amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da bakin mutum ba, kuma bai dace da addinan mu ko musulmi ne kai ko kirista ba. Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi su ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet? Mu da duk inda muke da iko za mu iya hanawa. Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu, a wani lokaci ma baka isa ne ma waye sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su cire wannan waka din, kamar an saka shi a YouTube, da mu iya ce ma YouTube maza ku shirya wannan waka din, ba ma bukatansa. Akwai hukunci ne ga wanda ko kafar yatsa labaran da take ta wannan umarni? Akwai hukunci sosai, muna da hukunci za mu yi musu sosai, ko talabijin ne ko rediyo da suka karya wannan doka za mu iya hukunta su, za mu iya cin taron su. Idan sun ki za mu iya hana wannan shirin da suke gwadawa, idan sun ki ko ba su yi ba suka sake maimaitawa za mu iya rufe su ma gaba daya. Idan ya kai mu a kwace lasin din su ma da iya kwace lasin din su.